Da Amadu. Ya. Ina za ka je haka? Wallahi barin garin nan zan yi. Barin gari kuma? Na rantsi da Allah sai na bar garin nan. Ha ba, ai bare yi ba. Ku kun san a ƙauyen nan shekara ta 5 ban yi noma ba. Mun san da haka amma dai ba. Na zo na ce yau bana sai an yi noma da ni saboda yunwar da ake ciki. Gaskiya. Na zo na kashe kuɗi, kaga na sai taki buhu 5. Gonan nan tamu ta yau kai ka sani. Na sani sosai. Na je kullun ina gona kamar wanda aka haɗi abin nan. To yanzu akai ba magani aka sa gona? Ba ma inda magani ne zan iya shikwata. Sai da na zo abin gona na har ya fudda kai. Wallahi kawai ina koma ina murnar dan gyaggyara ciyayi. Kawai sai ta da an sace gonar. Kan gora uban nan. Wallahi saboda haka ni gaskiya barin garin nan zan yi. Yanzu ina jin labarin ana satan mutane yanzu abun ya koma gona. Ai bala'in yayi yawa gaskiya barin ƙauyen nan zan yi. Dan Amadu. Kai baka ci ore na mana hankali. Wallahi asali ma. Ni wance an rena mu a ƙauyen nan ba sai ku za ku tsaya nan ba. Ku da kuke za a sace maka me? Me aka sace ba? Gona aka sace mu. Gona? Dan Amadu. Kai ka ma rena mana wayo Dan Amadu. Ban gane nan kwa. Ka ma rena mana. Hege baki.